A ranar yau Asabar 25 ga watan Juwan shekara 2022 a nan tawa kungiya ta 'yan kasuwa da Alhaji Halla Muhammadu yake jagoranta suka kira taro. Wannan taron gangamin da kungiyar ta 'yan kasuwa ta kira ta zo da mamaki da bazata domin kuwa a safiyar sun tarar da jami'an tsaro a wannan cibiyar ta 'yan kasuwa da ake kira Chamber de Commerce inda za a gudanar da taron. 'Yan kasuwar sun nemi ba'asi domin jin ko menene dalilin halarar su waɗannan 'yan sandar cewa suka yi takarda aka ba su domin yin hani da wannan taron, domin kuwa a cewar 'yan sandar takardar tana nuni da cewa sherin gwano ne wanda kuma zai iya kawo zaune tsaye a cikin wannan da'irar na tawa. Batun da Alhaji Halla Muhammadu ya karyata bayan dawowar su daga gidan gwamnan jiha domin tattaunawa kan wannan matsalar ta 'yan kasuwa da ta kasa canyewa. To makasudin kiran taro namu lalle shine mun kirayi 'yan kasuwa duka Chamber de Commerce na mu tattauna dangance da ta gudanar da ayyukan da muke ciki na yau da kullum. Shine muka kirawo zaman taro. To mun kira zaman taro mun iske meri sun kai polisai bakin Chamber de Commerce sun aji. To muka tambayi polisai miya dalili suka ce a kawai su dai an izo su. To a takaice dai mun bancaka meri ce ta izo su na cewa saboda su rubuta wasu abubuwa wanda ba na daidai na cewa kaman za a yi wani marash ko wasu abubuwa suka yi wani kere wanda ba na gaskiya ba. Alhari shi ko sanin kowa na dan kasuwa ba a san shi da tashi hankali. An kasuwa kullum inda aka zamna lahiya an kasuwa bai hwata tashi hankali. Kenan shine muka kira na mu samu mu tattauna muka iska wanga abubuwa kuma ana bida ai wasu abubuwa. To shi yasa yanzu muka ba mutane hakuri na su yi hankuri tun daga abin da ba za mu tadda hankali ba saboda ga abin shi zan wani abu tun da dan kasuwa dai shi ba a san shi da tashi hankali. Kenan dangance da wannan muka ba mutane damar su yi haƙuri su tahiya su daga baya za mu sake kira saboda mun zo mun faɗa ma gwamna shi ma ya ce a yi haƙuri zai kira sauran jama'a ya ɗan tattauna da su a ji abin da ake ciki. To dangance da wannan ya samu ka ba mutane haƙuri amma kiran da muka yi lalle har yau har gobe 'yan kasuwa ba za su yarda da wata sandika da mayar yan naɗa. Wannan mutane ba za su yarda da shi ba. Dan kasuwa 'yan kasuwa ga zaɓe ne ba mayar ga zaɓen wakili 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su ga zaɓen wakilinsu na ɗan kasuwa amma wani bai ƙetaro a ta katanga ya zaka ce ya zaɓa ma 'yan kasuwa wakili wannan bai yi abinda ba a taɓa yi na ba kuma ba zai taɓa yiwa ba kuma 'yan kasuwa ba za su taɓa yarda da wannan sandika wadda mayar ya ƙirƙira. 'Yan kasuwa ba za su taɓa yarda da ita ba. Sanin kowa ne dai bangare biyu ne ke ja in ja a tsakanin wato wannan kungiya ta 'yan kasuwa inda ɗaya bangaren ke zargin da'irar tawa da son yin babakere da ciki da shagunan da aka gina a sabuwar kasuwa da Muhammadu Isu tsohon shugaban kasa ya gina, sannan kuma bangare na Halla Muhammadu sun kara tabbatar da cewa za su yi tsaye ka'in da na'in domin ganin cewa sun kai ga samun galaba nasara ta yadda kowa zai kai ga samun shagon shi da zaran an kammala ayyuka ita wannan babbar kasuwar. Kamar yadda gwamnati ta faɗi na cewa an kashe kasuwa a yi sabuwar kasuwa kamar yadda gwamnati ta faɗi a yi resansaman mutane premier priority shi na duk wanda adda wuri ne to ana fata a samu wuri ne. Ita gwamnati ita ta yi kundi na cewa ta hana sai da shaguna dillanci na shaguna an hana shi amma yanzu saboda wannan abin meri ta shigo saboda an saba ayi ɗai ayi biyu ayi tsohuwar kasuwa ayi ga shaguna yanzu kuma an ka komo ga wagga kasuwa da an kai kuma aka sa ayi wannan dillanci saboda wannan 'yan kasuwa sun ka cinca madar maki ɗiya wannan abu ba za su taɓa yarda da shi ba. Shi yasa muke kira ga al'umma mutane su yi hankuri su haɗa hankulansu ranar da duk an kai kira na 'yan kasuwa to 'yan kasuwa su hito kansu da kwarkwata ranar da duk an kai kira na batu rabon shaguna to 'yan kasuwa su hito kansu da kwarkwata na cewa duk mai wuri ne shi taho shiga cewa ya samu wuri ne amma magana dillanci na shaguna wannan an kace su duk wanda mun ka samu shina tallar shago to wannan mutum za mu yi karar shi jetis shi haɗi wanda ya sashi tallar shago insha Allah. Ita dai wannan matsalar ta 'yan kasuwa tsakanin bangaren Alhaji Halla Muhammadu da kuma Alhaji Abdulmaliki Alhaji Sale
matsala ce wacce za a iya kawo ta, amma kuma sai magabata sun sa hannu dumu-dumu domin ganin cewa an saurari bangarorin guda biyu, sannan a hannunta wannan matsalar a hannun alƙalan shari'a, domin kuwa su ne kaɗai za su iya kawo ƙarshen wannan matsalar wadda idan ba a yi komai ba za ta iya girma ta kai wurin da ba a fata.